ciki duk rikici kamar ofishin rossanti yau gani a Gombe musulmi da kirista pagan ni nake yawo da wannan magani dattin goro dattin taba kai mai kunna sigari ma ya kunna ya zo nan in na bashi ya gaure ya sigarin ba zai hau ba. Najeriya na ce ma iya neman kuɗi iya kasuwanci cin garin kwaki economy sa gajeren wando renin wayo ka samu inyamuri ilimin boko arabi rahin yadda nuna kabilanci a yi kashi a takarda a yar sai bayar ne inda ake cin jakuna da doki a je obolo ku yi fakin da mota za ku yi sallah a ɗauke ma kaya ka je naimen yan iska da yawa ka tsaya lobanta nuna kabilanci ka je boko mata gajejeru masu ƙananan kai da manya-manyan zane ka je lafiyan bare-bari yawan gaisuwa ka je akwanga ƙaryen yan boko ga manyan gidaje ruwa ya ma duka ba wurin fakewa sai gindin gada ka je abuja manyan ma'aikata na iska ka je kaduna ilimi tsantsa neman matan mutane rashin cika alkawari cin tuwo da cokali ka je zaria daga kudi da kasuwanci da cin gurasa a je Kano gidan gurmi cin shaina masu yankan farce yawan sa jaddara jami'ar kuka na gode to shi kenan Najeriya kaf in kana son gayu gaga gaye ya tsuke ya sa kwat kamar tukunyan dambu ka zo Jos cin kare ka tsaya Jos masa da miya da girman kai ka je Bauchi a tukuciya a yi tusa ka zo alƙaleri sai da malafa ɗinkin taburma yan dako sai da ruwa sai da kaba shekan anguru ka je azare kasuwar ƙwarya ka zo darazau kasuwa ga ƙura ga ƙazanta ka tsaya dukku gidadanci da wauta da zafin kai ka zo Gombe faɗi rai alhakin Allah muna gaisa faɗi rai gadara nuna isa ka zo Kumo shan burkutu ka zo Billiri gaye aljihu ba ko sule ka tsaya kalcingo zawarawa da yawa ka zo lafiyar lamurde fiya wata mai sanyi ka tsaya gwala kiwon alade ka zo Numan Najeriya kaf ka shekara neman kuɗi ka koma gida ba ko kobo ka zo Gurore uwa da ciki ya da ciki ka je Gwi sauro ka je Shala a arewa gaba daya ka bako ya bugi dan gari ya kwana lafiya ka je Jimeta shan taban hanci shan angale son girma Allah sai ne Allah jabo zuwa ka je Yola ka je kasuwa ka sha rana ba kuɗi ka je Kufore ka je kasuwa ka dawo zuciyar ka dinke ka je Cikari ayi aron mota ayi ƙarya ka je Gire ka je kasuwa a 300 dawowa 500 in kai dare za ka biya 1000 ka je Wura Bokki garin da mai keke baya kauce mai mota ka je Faram abinci kuɗi a kai masallaci ana ciki a ka je Malabo ran kai dare Najeriya kaf garin da ciwaciwan man fetur a ɓoye mai sai ya yi tsada a sayar ka je Jabilamba ka ga ruwa kaman kunun daji ka zo Bariki Sejo kilihi da balangu mai daɗi ka ci kilishi har ka manta hularka ka tsaya loko tuwo da ƙasa kunu da ƙasa ka je son don a son har wata ma akwai ƙasa gari a warwatse gida can ɗaya ka je Golontoba a arewa gaba ɗaya kasuwa ga albarka ba hanya ka je Fata noman gauta da cin ƙarago da fara ka je Biyu arahan tuwo miya ba daɗi ka je Kwaya ka gane layin shan kunun kanwa ka je Bayo yan corin kaji ka je daɗin kowa kasuwa ga mutane har dare ka ta yadin kuni masallacin juma'a mai kyau ka je Damaturu kanwa ka je Gashuwa raƙumi garke ka je Gaidan manyan motoci ka je Fatasku shan taba ɗa da uba ka ta yi Sokoto magani ya ƙare duk wanda Allah ya hore mai ya je ya gwada wanda ya ga za a cuce shi kar ya saya baban gidi dan wanzan sunana garkuwa na Alhaji Sabo dan duniya ni ne mai yawo kaman kullin omo dan ni talauci ma na fi shi yawo ba wai kai ba ciki din rikici kaman ofishin rossanti ga mutane a riguna ba ƙarfi sai ƙarya a kasuwa a kira ka Adamu ka koma gida a ce ma Adama sai ka rasa waye Adama da kai ake Hausa ake ma
suga ya kai ku ya baro Allah ya bani maganin sa kaga alewa guda 100 guda 300 duk wanda ba zai sha ba kar ya bata kudi network da ko mari talaka wai ado dilado futa wai a jamo na dun wanyo elumo inde ma da salisu to a hoti wuro bo a watti salamatu wala koko en nafata sai futa sai bere bi watti ki ande bo bi watti ba su ko biya ta faye kazan duk duniya ba wanda bai da basu bature ma yayi ba